fitinanniyar mallaka bi ta zaizai kai subhanallahi. Wannan fa ita ce mallaka ka mallaki mutum da zuciyar shi da dukiyar shi da duk abin da yake da shi a duniya. Ka mallaki mutum yadda ka mallake shi yadda ka san kanka. Ya so ka tamkar yadda fiye da yadda yake son ka, ya ƙaunace ka fiye da yake ƙaunar komai a duniya. Wannan fa ita ce gingimemiyar zazzafar mallaka ta mutum, mashahuriyar mallaka ce ta ƙin ƙari ɗungurungum kenan. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kuwa fata alheri kamar da ake mana fata alheri da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban suke tura mu saƙonni da suke bi mu ta saboda mu ƙarin bayani. To insha Allah rabbi kamar mutanen mu na ƙasashe daban-daban kamar su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, kamar su Algeria da sauran ƙasashe da sauran mutane wanda suke kiran mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani, domin wanda suke saka ma'aika ko aikin tasarrufin kuɗi ko ma dai wanda irin aikin insha Allah rabbi duk wata damuwa da ta danganci mutum ɗan adam to insha Allah rabbi to wannan muna da maganinta. Allah ya hore mana baiwa wadda za mu magance maka damuwar ka nan take a cikin sauƙi ko wata iri ce insha Allah rabbi. Wuyar ta ɗaya kai mana magana ta wasu insha Allah rabbi kana yi magana ta ƙare. In dai buƙata ce gare ka to kana yi mana magana ka ƙaddara ta biya da izinin Allah nan take a cikin sauƙi. Duk girman buƙata ko wata iri ce nan take a cikin sauƙi insha Allah rabbi. Daga wannan shafi na mai rakatu dan Malam TV ku danna subscribe sannan ku danna alamar WhatsApp don mu saki sabon asiri.